Aiwa ina ta binki jira ni ki bana amsa ko da baki ki min da rusa wallahi na baki raina fansa kada akan ki a ce na gasa kin haɗu wallahi kin yi min bisharar so akan ki an yi min iburina ki haskaka haluman bari ki ji zantuka na da nai adadin hawayen cikin idona nisan ki yayi mini illa cikin jiki ya rusa mini kasusuwa na da na amince ki amince komai na yi hakan kiki shaida mukaddara ce kin bar ni na ta binki na rasa gane me nufinki na miki ciwon baki kin in fahimtar me gabanki na yi sallama assalamu alaikum babu gari dawa ni zan aure ki na jiran iso daga gare ki na san wuya a cikin so na san daɗi ba za na rufe ba zauna ki sha labari cikin salon so da murya babba so zan gino daga tushe yadda gini na ba zai rushe ba na duka ya sauya na rasa kama ta dinga dafawa fansar jiki na da ruhi naki ne madanki ne zan rayu a bayyane ina tafe da batukan so ne don kada haƙƙin ɗiya mace zanyi a dubi yadda nake da bukata wurin ki ko zuciya ba na yi a cikin tarbiyya nake ta kalami ko nai kure karki saulin zami ni dai kawai zo ki bani makami sai mai rabo ya kai dora tausayi ki tausaya don Allah ki tausaya ni dai kawai ki hannu ce ko na kashe kaina